Assalamu alaikum masu kallonmu da sauraronmu. Kamar kullum, barkanmu da sake saduwa a wannan lokaci a wannan kafa na A.S.U Media. Kamar kullum mukan sada ku da wasu daga cikin hazikai ko matasa wanda ake hidiman gwagwarmaya na wanda abin da ya shafi siyasa da kuma wanda ya shafi na hidimar rayuwa na yau da kullum. A yau muna tare ne da matashi kuma haziki wanda yake kokari a wajen fannin siyasa wanda zai gabatar muku da kansa yanzu. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Sunana Adamu Yahaya wanda aka fi sani da motan kara. Kuma na zo wannan kafa mai tarin albarka, kafa na gari ba na garaya ba, kafan da ake jin sautinsa a sauran state. Abin da ya kawo ni wannan kafa, na zo ne in yaba wa mai gidana, mai ƙoƙari, mai tausayi, wanda yake da sanin ya kamata, mai ilimi, mai basira, yaro matashi, mai kuma halin dattawa, kuma wanda yake mutunta sarakuna, yake mutunta dattawa, mai wanda baya so ya ga mata na jihar Bauchi suna yawon kwara, wanda yake yaƙi da zaman banza, wanda muke da yaƙini, muke da sanin ya kamata a kansa mutum ne mai halin kirki, wanda ina ka fito kyauta, ina da ka je kyauta. Shi sabida kyautansa fa ko garu ya taba ya jingina ya taba maka garu haka to takan dawo kuɗi sabida alherin shi, sabida kowa ya san shi a jihar Bauchi. Shi kaɗai ne wanda baya faɗa da kowa, baya cin mutuncin kowa. Shi kaɗai ne a jihar Bauchi wanda shi ya yarda ya girmama ka, ya yarda ya daraja ka, ya yarda shi ko zaginsa kai ko wani ya zage shi baya so a rama masa. Sabida bawan Allah ne wanda baya fishi. Al'umma za su zaku da su ji wane ne wannan kake ta kambamawa haka, wayin kuma sunan wannan mai gida naka da kake kambama shi haka. To ba wani bane wai kusan zan ce a jihar Bauchi a yanzu halin da muke ciki, wallahi shi haske ne wanda abun so a kalle shi, kuma shi turare ne mai kanshi wanda in ya wuce kanshinsa takan bazu a ko'ina. Ba wani bane illa shine Sanata Halliru Dauda Jika, Dokajin mai martaba sarkin Bauchi, mai mutunci, mai sanin ya kamata, na gaban hajiya ba da kanka a sare ka je gida ka ce ya faɗi. Duk yanda ya sa gabansa to baya dawa da baya, ya tafi wannan gaban. To wannan Dokaji da nake maka bayani, Dokaji Allah ya ara masa lokaci, Dokaji Allah yana son sa, Dokaji kuɗinsa ba mai karewa ba ne. Su mutane a kullum suna ɗauka kawai Dokaji ai dai talauce a wallahi tallahi bari gaya maka abin da baka sani ba. Dokaji ɗan kasuwa ne gawurcacce. Kaga Dokaji yana kiwo. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda aka yi duniya domin shi ma ya kiwo. Dokaji da ka ganshin nan mutum ne wanda yake gina gidaje kwatas a Abuja yake sayarwa. Kaga ɗan kasuwa ne. Dokajin nan baya ƙaunan ya ga wani matashi yana zaman banza. Dokajin nan kullum burinsa ya da'ai a ce a jihar Bauchi a cikin kashi 3, kashi 2.5 kowa yana da abin yi. Saboda yasa Dokaji idan shigo doren da Dokaji ya zo Bauchi, ya kaga talaucin Bauchi ta bambanta. Da ka ga mutane da yawa suna ce yir, ma'anan yir shine Dokaji ya zo gari an yi ruwan sama. Dokaji ya zo gari wani ya samu kuɗa zan yi wani takin da ake masa na ruwa baba. Yawwa to wannan ruwa baba da ake gaya masa, mutane ai suna takaici. Waya da ya ce Dokaji ya zo yana watsa kuɗi. Barin gaya maka akwai wani bawan Allah ya gama digirinsa yana semistansa na ƙarshe ne. Duk wani babban da ka sani dai je a taimake shi a je kofar gidansa bai samu ko sisi. Kuma idan bai biya kuɗin registration ɗin nan ba yana cikin haula ya rasa yadda dai da rantse da Allah kawai Allah ya kawo Dokaji ta hanyar santaran market. Kuma dai Allah ya kawo Dokajin sai ya zama na a ranar babu dubu ya gama da dubu dala ne. Na waka dalan nan kawai guda biyu suka zo gaban gayan. Na zuwa ya eba ya je ya canja su naira 120. Yana canjawa kaga ya je biya kuɗin makarantar ya siya abinci ya ce wallahi shi har ya mutu bare manta da Dokaji ba. Dokaji ya masa ranar da babu wanda ya masa. To a 'yan siyasan mu na jihar Bauchi gaba ɗaya, dan Allah dan Annabi ina so ka auna ne da sikeli, ka yi amfani da hankali da tunani.
a wannan lokaci da muke ciki samun yaro mai nazari, ka samu yaro ɗan siyasa wanda baya gajiya, wanda in kamfen ɗin da yana yin ta da gaske, kuma wallahi tallahi da ka da ka so ka san Dokaji dattijo. Idan muka koma ga baya wajen maganar ka na watsa kuɗin nan, wasu kuma suna kalubalantarsa da wannan. Ai duk wanda kaga yake ce me yasa wai Dokaji wai yake watsa kuɗi, to yana so a bashi kuɗin a hannunsa ne ya raba mutane ya cuce su, ka fahimci magana. Ko kuma Dokaji ya ɗauki kuɗin ya bayar a hannunka, a zo a ce an yi faɗa Dokaji ya watsa kuɗi an kashe mutane 3 ko mutane 4. Ka gane ai, shi kuma Dokaji barin gaya ma mutum ne mai ilimi da sanin ya kamata. Wannan watsa kuɗin da Dokaji yake yi, wallahi wani ma bai shiga da bibiyo ma, wani ma bai je ba, dai je kofan yanda yake ya ɗauka. To kaga ya samu lada ko ba ka bane, kuma Allah dai biya masa bukatunsa na alheri. Ai dama duk yanda mutum yake sai an kushe shi, duk halinka na kirki sai an faɗa aibun da a faɗa don a ɓata maka rai. Duk faɗan da kaga ake yi yana sauraron, yana hana Dokaji ya abunsa ne, ko yana sa gaban Dokaji ya faɗi ne. Ai Dokaji ikon Allah ne, Dokaji ne wallahi ina gaya maka. Sabida Dokaji idan ya ce ya maka alƙawarin abu, to ka tabbatar zai cika maka. Sabida Dokaji yana magana ɗaya, kuma Dokaji daga ganshi mutum ne wanda baya fishi shi, kuma duk abin da dai a rayuwarsa yana ce in alkhairi ne Allah ka bani, in ba alkhairi bane Allah ka canja min da yafi abin da yafi alkhairi. Dokaji ya yi kyautan motoci wanda bai san adadinsu ba. Dokaji ya yi kyautan mashina wanda bai san adadinsu ba. Dokaji ya yi kyautan gidaje wanda bai san adadinsu ba. Dokaji ya yi kyautan kujerar maka wanda bai san adadinsu ba. Dokaji ya yi kyautan SA da PA wanda bai san adadinsu ba. Dokaji ya ba da tallafi na jari matalakawa irinka irina wanda bai san adadinsu ba. Dokaji kullum burinsa, ni siyasan Dokaji yanda yake burge ni shine wurin gaya maka abin da baka sani ba. Duk wanda zai zo ya ga mata kamar sa'ar mahaifiyansa ko kuma ta girma mahaifiyansa, ta je tana tsayawa a kofan gidan wani ɗan siyasa wanda da a baya kai ba komai bane. Allah ne ya baka wannan dama, ya ana maka lokaci domin ka taimaki al'umma. Kuma duk wani ɗan siyasan da ka daina ma wani burga, yana wani sa jiniya na wani cika baki, ka ba shi lokaci. Ai zaɓensa aka yi, wallahi da wa siyasa ba wa'adi ko ba lokaci, da talaka ya shiga haulayi, da talaka ya shiga damuwa. Shi Dokaji kullum burinsa, me yasa mata suke yawan kwaram? Baya so ya ga mace ta je kofan wani gida ko ta je wani wuri ana layi, ana doke ana 1,500. Me 500 dai miki? A capan nawa kika hau kika je kofan gidan wannan dan takarar? A capan nawa kika hau? A capan nawa da ki dawo? Naira 1,000 ko 500 da iya saya miki abinci? Naira 1,000 ko 500 da yanke miki talauci? Ko ɗaya ba dai ba. Shi Dokaji yanzu abin da muke so mu daɗa ma ba da shawari shine, akwai ƙungiyoyi a jihar Bauchi masu mutunci. Yanzu kamar ƙungiyoyin 'yan acaba na jihar Bauchi suna da mutunci. Akwai ƙungiya na Christian and Muslim Awareness Forum for North-East, suna da ƙungiyoyi ga sunan manyan ƙungiyoyi na Fulani na jihar Bauchi, wallahi wanda duk suna son Dokaji ba don wani abu ba, saboda yanda yake mutunta al'umma, yanda yake kawo ci gaba a jihar Bauchi. Yanzu ka duba 'yan sanda nawa Dokaji ya eba, mutane nawa Dokaji ya sama musu aiki. Kuma Dokaji yanzu abin da ya burge ni da shi, yanzu fa Dokaji dai maka bai ce kula a sa social media, dai ce baya son a yi posting, shi ya yi domin Allah ne. Dokaji ya yi rabon layya, Dokaji ya yi rabon azumi, ko ba gane ba? To samun irin wannan matashi a wannan lokaci abun alfahari ne a jihar Bauchi, musamman mu ga matasa. Da mu buga iji mu ce Dokaji, wallahi Dokaji wani abu ne yanzu a jihar Bauchi. Idan na katse ka misali, yanzu wasu suna ganin cewa kamar a takarar gwamna suna haikina ganin cewa wai Dokaji ya yi yaro matashi ne, ba zai iya deliveran abin da ake so ba. Ko me da kai faɗa kan haka? Ai abin da zan gaya maka akan wannan shine, ai hasada ga mai rabo taki ne, kuma sara da sassaka ba ta hana ganji toho. Dokaji ya dawo ikon Allah. Dokaji ya rike matsayin da duk 'yan siyasan jihar Bauchi babu wanda ya rike matsayin da Dokaji ya rike tun daga firamare. Ka san siyasan akwai firamare, akwai sakandare, akwai university, to shi Dokaji ya yi digirin ta ne. Duk matsayin da yanzu ya rike daga national, daga jihar Bauchi zuwa national, yanzu abin da ya rage wa Dokaji gwamnati. Shine ake bakin cikin ya da a yi kur Allah ya bashi wannan.
To ai kuna da niyya ko kuma kudirin yin takara nan gaba wannan 2027 ya zuwa? Dokaji ai dan siyasa ne kuma yana da lokaci. A duk wanda suke neman gwamna a jihar Bauchi ina da san kai kusan su 30 in ma ba su fi ba. A duk ciki ba yaro kamar Dokaji. Kuma Dokaji ne Ya ce ba yaro alal misali akwai wasu wanda suke ganin kamar dai to kamar suna nan dai da akwai matasa da cikin su da gaskiya. da matasan amma dai babu ɗan siyasa a matasan wanda ya san me yake yi, wanda yake da ilimi irin Dokaji. Wanda burinsa jihar Bauchi, wanda zai kawo ci gaba a jihar Bauchi irin Dokaji. Ina da wannan ƙarfin gwiwa babu, saboda shi Dokaji tun Allah bai bashi ba, ya yi planning ɗin me da yawa jihar Bauchi, me da yawa matasa, me da yawa matan aure, me da yawa 'yan kasuwa, me da yawa 'yan fansho, me da yawa 'yan garatuti, me da yawa malaman asibiti, in gurin inganta lafiya. To siyasan ana shiganta ne idan a rufe, saboda ba a shirya me da kai idan Allah ya baka. Wasu suna ganin cewa ko ka shirya inda har ka riga ka shiga wannan kan kujeran to zaga abubuwan sun sauya. To shi Dokaji ba haka yake ba, saboda Dokaji ai ba bakon rike matsayi bane. Injiniya ne ga daranka kafin a maka an yi wa Dokaji. Dokajin nan ya yi speaker fa a jihar Bauchi. Ko ba ka ba, kuma ya zo ya yi sanata. To wannan matsayin da ya rike a jihar Bauchi mai tarin albarka, yanzu kana ga gwamna da ta razana Dokaji? Ba da ta razane shi ba, saboda ya saba. Kuma daɗin da na ji shine yana da masu bashi shawari na gari, yaddaddunsa, amanansa, wanda idan suka ce kul kai kaza yana bari, in suka ce kai kaza yana yi. Kuma Dokajin nan yana mutunta al'umma, ya san me yake yi. Dan adam ajizi ne, babu wanda baya kuskure, ko ba haka bane? Amma muna da kyakkyawan yaƙini a kan shi, wanda idan Allah Ubangiji ya taimake shi, idan Allah Ubangiji ya ba shi dama, ko ba ka bane, 'yan jihar Bauchi da yawa da su huta, da yawa da su yi munna, da yawa da su manta da wasu hidiman da ake tsawwala musu wanda bai dace ba. Malam barin ɗan katse ka saboda na lura cewa kan Dokajin kan nan gaskiya an aka bar gadan biya iya na ko lokaci na hararon. Aikin kulle wani sako za ka iya miƙa wa al'umman kuma biya ko kuma goya bayan shi da Sanata Halliru Jika a cikin kakkanin. Abun da zan ce kawai ma al'umman mu shine, na farko shi dama shi siyasa aka ce ra'ayi ne, kowa kuma da gwaninsa. Ni abun da dan ja hankalin mutane da shi shine, da Allah idan Allah Ubangiji ya kai mu wannan lokaci, mu tabbatar mun zaɓi ɗan takara na gari wanda dai inganta mana ilimi, ya gyara mana rayuwarmu, kuma wanda da a samu sana'an yi, wanda da a samu ayyukan yi. Kuma na biyu da Allah banda shaye-shaye, banda shan miyagun ƙwayoyi, kuma matan aure da Allah ku yi ƙoƙari kuna zama a gidan mazajen ku, bari yin ƙarya ku fita ku je hidimar siyasa. Yana kashe zuciya, yana ɓata mana rayuwarmu, musamman mu 'yan jihar Bauchi. Na uku, ina miƙa godiya na wa ambassador Alhaji Sani Shehu Sanin Malam. Ina miƙa godiya na ma sakatare DG na tafiyan gidan Dokaji Mahmud Kari. Ina miƙa kuma godiya na wa sakatare Shatiman Gamawa. Ina kuma miƙa godiya na dun baran gaji ba wa Imamu Tukur Ahmad. Ina miƙa godiya na ma Alhaji Awwalu. Ina miƙa godiya na wa duk wani masoya Dokaji. Kuma Allah Ubangiji ya taimake mu, kuma Allah Ubangiji ya ba mu sa'a. Shirin da yake cikin wannan abu Allah ya musanya mana shi, ya ja mana ya da mana da shi alkhairi. Wannan abu da aka sa a gaba idan alkhairi ne, Allah Ubangiji ya ba mu a cikin sauki. Idan kuma ba alheri bane, Allah ka canja mana da abun da yafi alkhairi. Salamu alaikum. To alhamdulillah masu kallon da sauraron mu, kun ji abin da shi Malam Adamu Motar ya zo mana da shi akan mai gidansa. A maimakon a madadin wannan kafa na A.S.U Media muke miƙa godiyarmu a gare ku da cewa kuma kar ku manta da liking ko share don ƙara ƙarfafa ma wannan kafa gwiwa don samun ƙarin ci gaba. Mun gode.